manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu lan tadillu ba'di abada kitaballahi wa sunnati tumishi mai kitaballahi wa sunnati dinnan shaydan ya tabbatar da duk al'umman annabi suka bi wannan sun tsira kenan duniya Allah bismillahir rahmanir rahim hadisi na farko a cikin littafin al-arba'in nawawiyya malam yace an amiril mu'minina abi hafsin umar ibn al-khattab radiyallahu anhu qala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yaqulu innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila allahi wa rasulihi فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها او امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه رواه امام الحديثين ابو عبد الله محمد ابن اسماعيل ابن ابراهيم ابن المغيره ابن بردزبه البخاري وابو الحسين مسلم ابن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري Malam Allah ya masa rahama ya ce, an amiril mu'minina daga sarkin muminai, abi hafs, Umar ibn al-Khattab, Umar ɗan Khattab. Sai da na Umar ɗan Khattab, Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama ya ƙara yadda gare shi, wannan laƙabi ne gare shi wanda ake cewa da shi amiril mu'minin, wanda shi ne laƙabinsa na biyu, gabanin amiril mu'minin ana masa laƙabi da al-Faruk. Sannan Abu Hafsin shine alkunyarsa sunansa kuma cikakke shine Umar dan Khattab radiyallahu anhu khalifa na biyu a musulunci bayan sayyidina Abu Bakar radiyallahu anhu sayyidina Umar ya ba mu wannan riwaya daga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa innamal a'malu kadai tabbatar ayyuka bin niyyati da niyoyi ne kadai abin sani dan gane da tabbatar ayyuka bin niyyat to da niyoyin da aka yi su dan su ne ma'ana abin da wannan magana take nufi shine aiki yana tabbata ne da niyya aiki yana tabbata ne da niyya to ita lafazin innama ana kawo ta ne lil hasr in kuma aka ce an kawo abu lil hasri ana nufin yakan takaice hukunci ne akan abin da aka ambata a ƙarƙashin sa tare da fitar da abin da ba ambata ba to amma shi al-hasr kamar yadda malamai suka ambata yana zuwa ne da sifa guda biyu akwai al-hasr wanda yake mutlak al-hasrul mutlak akwai kuma al-hasrul maqsus kamar al-hasrul mutlak misali wanda yake kunsar duk wani abu wanda aka ambata a ƙarƙashin sa da kuma fitar da kowanne abu wanda bai shiga ciki ba kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan Allah yace an yuqattalu aw yusallabu wannan hukunci ne Allah ya ambata za a yi wa waɗanda suke fajirai to amma kuma kamar lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa sallama inna ma anta nadhir inna ma anta munzir haƙiƙa kai mai yin gargadi ne kaga gargadi ba shine kadai abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba kaga waccan aya ta farko kaga al-hasr ne mutlak wannan ta biyu kuma al-hasr ne wanda yake maqsus to anan ma maqsus ne cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat haqiqa tabbatar aiki sai da niyya abinda yasa muka ce wannan innama din maqsusa ce saboda da akwai ayyukan da suke tabbata ko da ba a yi musu niyya ba daga cikin irin waɗannan ayyuka zaka ce kamar misali ayyukan da ake buƙatar mutum ya bar su kamar misali biyan bashi kaga aiki ne kuma shari'a ta yi umarni da shi biyan bashi amma mutum ko yayi niyya ko bai niyya ba in dai ya dauka ya bada wannan bashi ya bayu kamar misali wannan dai shine misali dai zan ba mu kamar shi wannan na biyan bashi da sauransu to amma ayyuka waɗanda suka dangaci kamar ibada sallah azumi zakka da sauran ayyuka na da'a wanda Allah subhanahu wataala ya umarni da aikata su waɗannan gurin tabbata suna buƙatar niyya domin ita niyya ita ce take bambancewa tsakanin aikin da aka yi shi dan Allah da kuma aikin da aka yi shi dan wani Allah niyya ita ce take bambancewa tsakanin aikin al'ada da kuma aikin ibada lokacin da mutum zai zuba ruwa a jikinsa niyya ce za ta bambance wankan ibada yayi ko wankan al'ada yayi
lokacin da mutum zai zo ya kabbara ya salla niyya ce za ta bambance a zahari yayi ta sallar farilla ko kuma nafila ne saboda ka niyya ce ce cikin bambancewa tsakanin ibada sashin ta daga sashi kuma ta bambance tsakanin al'ada da ibada sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace innamal a'malu kadai tabbatar ayyuka bin niyyati da ayyuka da niyoyin su ne wa innama kuma haqiqa kadai li kulli mri'in ga kowane mutum ma'ana kowane mutum zai samu manawa abin da ya niyyata ne wanda ya nufaci ya niyyaci samun yaddar Allah da aikin sa da ya aikata sai ya samu yaddar Allah wanda ya nufaci burge waɗansu da yin riya da aikin sa to sakamakon aikin sa kenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi duk wanda hijirarsa ta kasance zuwa ga Allah da manzansa fa hijratuhu to sakamakon hijirarsa ila Allah wa rasulihi zai kasance ne zuwa ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama wa man kanat hijratuhu wanda hijirarsa ko ta kasance lidunya yusibuha saboda wata duniya da yake fatan ya same ta sawa'un harkar kasuwanci ce ko neman wata yarda ce ta mutane ya aikata hijira ya aikata wani aiki wanda ake wanda yayi aikata shi dan neman wannan duniya awi mara'atin yankihuha ko kuma yayi hijira ne saboda wata mata da yake so ya aure ta ba dan Allah ba fa hijratuhu ila man hajara ilayhi to sakamakon hijirarsa yana ga abin da yayi wannan hijira domin sa wannan shine fassarar hadisi na daya wanda al-Imam an-Nawawi ya kawo hadisi ne wanda yake al-Imam al-Bukhari ya rawaice shi kuma al-Imam Muslim ya rawaice shi a cikin sahihain din su